أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu nan Allah ya matsa Donald Trump ya fito ya yi bayanin manufan shi game da kasar Iran, wanda abu ne a fili. Duk da ya fito ya yi inkari a farkon al'amari cewa ba wannan ne manufan shi ba, gashi yanzu ya canza magana, ya dawo ya bayyana ma duniya manufan shi game da kasar Iran. Ma'ana maganan da aka tambaye shi a farkon yaƙi shin yana so ya canza shugaban ƙasar Iran ne? Ya ce a'a, ba shi da buƙatuwan sai an canza shugaban ƙasar Iran in dai ba wani dalili ya taso ba. To kuma ana tafiya a haka duk da an yarjejeniyan tsagaita wuta tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran a ɓangare guda. To wannan maganan ya fito. Abinda nake so yan uwa su fahimta, su lura da wannan ya amfani ya danga kakkaɓe shugabanni na ƙasashen musulunci masu kishin al'umma. Shi ne abin da ya shigar da su suka kakkaɓar da shugaban ƙasar Iran a Sudan, Muammar Gaddafi Libya. Kai ƙasashe in aka fara lissafo maka ƙasashen da Amerika suka shiga suke amfani da wasu wawaye daga cikin ƙasan ko al'ummar ƙasan ko kuma wani yansu mutane can daban suke amfani da su don cimma manufansu da burinsu, ba za su irgu ba. Mutanen suna da yawan gaske. Ƙasashen da suka zo suka yi wa shugabanninsu haka, wasu shugabannin ma yanke musu hukuncin kisa, a kashe su a gaban mutane, ko kuma saboda kawai suna yin mulki irin na sarauta wanda idan mutum ya hau har sai lokacin da ba shi, wanda mun gani ga Saudiya suna yi, amma bai yi magana na Saudiya ba, amma ya fito ya yi magana akan na Iran cewa in har wai bai samar ma da ƙasar Iran ci gaba ba wannan mulkin da ake yi, to zai barar da gwamnatin ƙasar Iran, za a canza gwamnati. Tambayoyin da za ku yi a nan mafi karanci ku ce shin Donald Trump ɗan Iran ne? Me alaƙan shi da Iran? Har da zai ce in kuma ci gaba ne yake magana, akwai ci gaban da ƙasar Iran take bukata yanzu da ya wuce ta mallaki makamashin nukiliya? Duk sun barar da waɗannan a gefe, suna wawantar da hankalin mutane da waɗansu shugabannin duniya, kuma still suna bibiyansu. Duk wani abu da zai zo ya saba ra'ayinsu ko fahimtansu, ko kuma zai ci karo da wani policy nasu a duniya, to za ka ga yadda ake bita da kulli, za ka ga yadda ake sharri, in ma a yi amfani da waɗansu wawaye a cikin ƙasa ko a wawantar da hankalin waɗansu. Duk irin waɗannan sun ga alamun ba zai yi musu a Iran ba, don ba su samu goyon baya irin yadda suke tunanin za su samu ba a ko'ina. Ba wani wawa a ƙasar Iran ya san inda aka dosa, kuma yana kishin ƙasan shi, yana kishin ci gaban ƙasan shi. Saboda haka tunanin shi ya wawantar da ya amfani da waɗansu 'yan ƙasa a turo su zo su dankari shugaban ƙasa, ko kuma a zo a kashe shugaban ƙasa. Kuma wannan ta fito fili ne, don ba don kafin haka ku duba da muka yi program kwanakin baya, mun yi bayanin yadda aka kai ma shugaban ƙasar Iran attack, za a kashe shi. Wannan shine attempt daga fara yakin nan zuwa yanzu kusan so 3 kenan ana kai mashi attempt na kashe shi. Na farko sun gama taro, sun fito a hall ɗin taron, aka yi bombing ɗin hall ɗin, wanda yanzu maganar da ake yana jinya saboda raunuka da ya samu a kafan shi. Bai wuce kwana 3 nan da suka wuce ba, still aka yi attempting a kashe shi. Duka Allah ya kubutar da shi. To wannan shine abin halin da ake ciki na sharri da makircin waɗannan mutane, don ba su da niyyar su bar mu sakata mu wala. Mu mun zama barazana a wurinsu. Don me ne za mu zauna lafiya? Don me za mu zauna cikin kwanciyar hankali? Don me ne za mu yi addini? Don me ne za mu bauta ma Allah? Shi ne kaɗai laifin da muka yi musu. Su sun fi so kullum dole sai duniya ta sunkuya mu wani mutum guda ɗaya a matsayin shi na shugaba.
kuma wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah bai taɓa ba wani dama ya zama duniya ta zama ƙarƙashin wani shugaba guda ɗaya wanda a ce yana juya majalisar ɗinkin duniya kuma kowa ya zama yana ma wannan majalisar ɗinkin duniyan biyayya kuma shi ne majalisar ɗinkin duniyan, sai abin da ya yanke ya faɗa sannan majalisar ɗinkin duniya za ta bi. In kuma akwai wanda ke da wani motion ko wani abun nan da ya ja tinga suka ja tinga da shi da su, ya ce ga inda za a yi suka ce ba za a bi wannan hanyar ba, ko ya ce ga abin da za a yi suka ce ba za a yi ba ga abin da ya kamata ya kawo mana. A duk al'amura gabaki ɗaya suna tafiya ne ra'ayi ɗaya, fahimta ɗaya, tunani ɗaya, duk komai abin nan ne. Abin da yake so shi suke so, abin da ba so shi ne ba sa so. Umarnin shi shine abin zartarwa, umarnin shi shine abin bi, ba sa bin umarnin kowa. Kuma haka suke so su rayar da mutane a ƙarƙashin zalunci da cuta, suna cutar da mutane. Duk ƙasashen nan da suka shiga suka ce wannan one time regime ɗin shine matsalansu. Ku duba ku gani ina ne aka samu mafita, ina ne aka samu maslaha, ina ne aka samu ci gaba, ina ne hakan ya haifar da ɗa mai ido. Dukkan ƙasashen ko kalla wallahi koma baya aka samu, ba ko guda ɗaya da aka samu ci gaba. A maimakon ci gaba sai dai a samu koma baya, a samu ci baya. Ku gaya min ƙasa guda ɗaya wanda suka zo suka ɓarar da gwamnatin, wanda 'yan ƙasan ba su dana sanin gara wancan gwamnatin ta tauye musu haƙƙi fiye da wannan abin da Amerika take yi. Haka suke ma ƙasa, in suka ɓarar da gwamnati su shiga ƙasan su ɗiba abin da suke so na arziki da dukiya da ma'adanai da Allah ya tara a cikin ƙasan. Sun mai da wawa ku su kaɗai ne mutane, suna ganin su kaɗai ke da ƙwaƙwalwa, su kaɗai ke da lissafi, su kaɗai ne suka san duniya, su ne kaɗai ne suka san darajan abubuwa na more rayuwar duniya. Saboda haka duk inda suke duniya suke bauta ma, duk inda suke sai sun je sun nemo waɗannan ma'adanai ɗin. Shi yasa ba za ka taɓa ganin su sun zauna lafiya sun ce yanzu sun haƙura sun runguma hannu ba su ba yaƙi ba. Kullum suna yaƙi, in ba su a wannan ƙasan suna wannan ƙasan, in sun gama da wannan su faɗa wannan, in sun ga bai musu ba ma su tattaro nan su haɗo nan da nan duka su haɗa su kaɗai. Wani irin fitinannun al'umma ne waɗannan, wani irin jarababbu ne wanda Allah ya jarabci mutanen duniya da su. Amma har a haka ka ga wani yana goyon bayansu ya kasa fahimta inda aka dosa. Duk wannan abin da suke maka wallahi ba su lissafin addini, ba su lissafin addini, ba addini ne a gabansu ba. San kansu kawai abin da ya shafe su suke so, burinsu shi kaɗai ne lissafinsu. Kuma duk wanda ya ci karo da wannan buri nasu wallahi kowaye za su fito fili su yaƙe shi, ba wanda za su ɗaga ma ƙafa. Wannan shi ne abin da ake ciki a halin yanzu. Kuma wannan magana da ya faɗa ɓaro-ɓaro ya fito ya yi postin ɗin shi a Twitter page na shi, kowa zai iya zuwa ya je ya duba. Ga na yi screenshot na yi cycling nashi, ka je in ma baka iya turanci ba a fassara maka abin da ya faɗa. Yana sukan one time regime, a ce wannan shine shugaba na tsawon lokaci, sai dai a ce a rinka demokradiyya. Kuma wannan demokradiyyan idan da abin da yake jan Amerika baya wallahi bai wuce demokradiyya ba. Su kansu kenan da suka ci gaban, amma yana jan su baya, suna da na sani. Saboda sai wannan shugaban ya ɗauko wani aiki gidi-gidi kawai sai lokacin shi ya sauka, wani yana zuwa ya ruguje wannan abin da ya ɗauko. Dole wani ne zai zo ya ci gaba da nashi, kuma nashi sabon lissafin. Bare ƙasashenmu, kuɗaɗen da ake kashewa a zaɓe kaɗai ya isa a sulba matsalolin Najeriya gabaki ɗaya. Kuɗaɗen da ake kashewa a zaɓe a Nijar kaɗai ya isa ya magance matsalar rashin tsaro, ya isa ya magance matsalar wutar lantarki, ya isa ya magance abubuwa da yawa. Ka kalla yawan adadin kuɗin da ake kashewa. An mai da shugabanninmu mahaukata saboda an nuna musu in ba kuɗin nan ba za su iya samun mulki ba. Saboda haka kowa idan ya hau, saboda wannan mulkin nasu da suke so ya ɗore, kowaye zai iya kashewa, ko nawa ne zai iya kashewa, ko me zai iya yi. Saboda haka ba maganan ci gaba. Yanzu ka je ba Najeriya duka shekara 2 ne da fara mulki na Tinubu. Amma a wannan situation ɗin, a wannan condition ɗin, shekara 2 ya fara campaign na shekara 2 masu zuwa.
To kaga yanzu an gama maka aiki kenan ana magana yanzu shekara in ka ce shekaran farko bai fahimci da aka dosa ba ya yi aiki shekara ɗaya to yanzu kuma shekara biyu an ƙarar da shi wajen neman zaɓe na shekara biyu masu zuwa. Ka gaya mun yadda za a yi aiki. An wawantar da hankalin shugabanninmu waɗansu wawaye su kuma sun kasa gane inda aka dosa a irin wannan yanayin dole sai mun yadda mun yi bauta. Kuma saboda tsabar rashin ƙwaƙwalwa da tunani wasu daga cikin shugabanninmu sun yadda su bi shi su yi mashi biyayya a haka. Muna fatan Allah ya ci gaba da kunyata su ya maida musu da sharrunsu da makircinsu. Mugun nufi da mugun abu da suke fata ya faru da ƙasashenmu Allah ya maida musu da shi. Allah ya zaunar da mu lafiya ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah ka amintar da mu a cikin gidajenmu da garuruwanmu, ka yafe mana zunubanmu, ka ɗaura mu akan turba ta daidai, ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da daidai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.